A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sunana Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko domin na fito tasar da al'ummar duniya. Alhamdulillah, yau jan hankali na zan shine akan wani hadisi na Abi Bakar radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya karbo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa alaikum bisirqi, na hore ku da yin gaskiya, fa innahu babin min abwabin janna. Ita wannan gaskiyar ɗaya daga cikin ƙofofinta shine ƙofofin da zai kai ka gidan aljanna. Wa iyyakum wal khazib, kuma na hane ku da yin ƙarya, fa innahu, yawmi ita wannan ƙaryar babin min abwabun nar, wata hanya ce ko wani ƙofofi daga cikin ƙofofin gidan wuta. Alhamdulillah, in ka ɗauko duniya yanzu mun samu kanmu a cikin wani irin yanayin da mun shiga na la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Zaka ga mutum da girmansa amma baya kunyar yin ƙarya. To alhamdulillah, in kuka ɗauko wannan hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin jan hankalin da imana akan yin ƙarya. Alhamdulillah, ƙarya babbar masifa ce wacce za ta iya jefa mutum ga halaka, za ta iya jefa mutum ga wutar rana da kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu. Alhamdulillah, gaskiya kuma aba ce mai wahala wacce yanzu ka rike ta ma za a ɗauke ka a matsayin baka waye ba, ko a dinga ganin ka a matsayin wani gara, ko wanda wayewar dai bata tabbata a gare ka ba, wanda abu ne wanda yake yanzu mai tsanani. Mun shigo wani yanayi na rayuwa wanda in karke gaskiya za a ganka a matsayin wani iri. So da haka muna kira ga 'yan uwa musulmi a yi haƙuri, a ci gaba da riko da gaskiya, kuma a ci gaba da watsar da ƙarya a duk inda aka tsinci kai, domin daraja da martaba irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bamu dama da iko na kiyaye wannan dokoki na ubangiji Allah subhanahu wataala. Allah, wannan abin da muke, Allah ka sa isa ga al'umma, Allah ka ba su ikon gyara domin daraja da martaba da mutunci irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.